Ke kadai nake so a gaba duniya, karki wani zaki isa zuciya. Mafarki nake shin ko zahiri ne akwai tafiyar ki ƙasar Misira, ina za ki bar ki da hannu ki jari ki sanna da ni ina ta jira mu je zara kaki huta a jeda inan ma ba zai miki ba mu je an soyayya da daɗi gashi ina da shauki idan kin guje mu ni zan gangara bayani kiwo mu yaya nake a ranki domin ne da sanki san bar duniya.